cewa matsayin tafa ka dinga ganewa, wani magana za ka faɗa a kanta ka kiyaye, wannan ba ababen wasa ba ne wala. Yar manzan Allah ce, ta duba matsayin Sidiya yadda ya faɗa ɗin nan, haka fa ya rayu da ita har ta koma ga Allah, har ya koma ga Allah. Idan Sidiya ta taho, shugaba miƙewa yake tsaye fa, idan ta zo sai ya kauce daga inda yake zaune, sai ya kama ta, sai ya zaunar da ita akan shimfiɗarsa, kuma daga nan komai mukamin ka ba zai kare ma magana ba sai in ta koma gida tukun, da ita zai ta magana kuma. Mala Allah ba mu albarkacin su duk shurafa'un nan.